Ja in ja littafi na 6 za ku saurara. Godiya da yabo su tabbata gun sarki buwayi gagar misali. Allah ka yi wa annabinka annabin tsira annabi Muhammadu farkon kaga ƙarshen aiki annabin da ka ce shine jinka shine ganinka shine motsinka shine sauraronka shine duk wani abu naka shine kuma masoyinka. Kai masa salatin da bai da adadi bai da iyaka bai da kwatankwaci kuma bai da sakamako a gurinka. Ka sanya ɗiyarsa na Fadimatu da ‘ya'yanta Hassan da Usaini, ka sa sahabbansa, ka sa da ni da masoyana masu bibiyan littattafaina. A littafi na 5 ja in ja, idan mai sauraro bai manta ba, na tsaya ne inda Yasri ta fasa wannan tafiya ta ce ba za ta bar wannan ƙasa na Saudiya ba, dole sai ta same shi domin tana da tarin tambayoyin da za ta yi masa. Shin yana tare da mahaifiyarsa ce? In dai yana tare da mahaifiyarsa to mahaifiyarsa ita ce ita ma ta haife ta, ko shi ma tayar da shi ne wasu can sun tsince shi su raine shi? In ko mahaifiyarsa ce ta raine shi, to ya zama dole ta samu ganinta domin tana da tambayar da za ta yi mata kamar haka. Ta yaya ta yarda ita amma ba ta yarda yayanta ba, ko don shi namiji ne? Shin ba ta son ta ne da ita da ta zuwa ɗiya mace? A nan muka tsaya a littafi na 5, yanzu kuma za mu ɗora gadan-gadan cikin littafi na 6 ja in ja. Hango shi ta yi a cikin wani restaurant a zaune da alama yana hutawa ne. Ta ƙarisa gurin ta samu kujerar da take fuskantar nashi ta zauna. Salamu alaika, sai da ta zauna sannan ta yi masa sallama ta miƙa masa hannu suka yi musabaha. Sannan ya ce, baiwar Allah, kamar na san ki. Ni ma abin da ya sa na zo gurin kenan. Yana da wasu tambaya ne da nake so nema. Don Allah, in ba za ka damu ba, in tambaye ka mana. To ki tambaye ni. Shin a wajen mahaifiyarka ka girma? Yi shiru yana mamakin jin wannan tambaya. Kamar ya, a wajen mahaifiyata na girma? Ban gane wannan tambayar ba. Shi ma jefa mata tambaya kamar haka. Ina nufin mahaifiyarka ta jefar da kai ne lokacin da ta haife ka kana jinjiri kamar yadda ta yi min ko kuwa? Ni fa har yanzu ban gane abin da kike nufi ba. Ya ƙara mata tambaya kamar haka. Yasri ta yi murmushi ta ce, bawan Allah, bari dai in fito maka a mutum yadda za ka fahimce ni. Mahaifiyarka ita ce mahaifiyata, kuma ni da ta haife ni jefar da ni ta yi tun ina 'yar jaririya. Ban san komai ba a cikin wannan duniya. Ban san wanne irin aiki ta aikata ta same ni ba. Shin ta hanyar halak ta same ni koko ta hanyar haram? To ni menene laifina da za ta jefar da ni? Kawai sai ta ji kuka ya ƙwace mata. Mutum ya miƙa mata wani farin hankicin. Ta share hawayen da ke faman zuba daga idaniyarta. Ya ce, kwantar da hankali, ne da kike gani na an samu bambanci da labarin da ke bani, domin ni a wajenta na taso kuma har yanzu muna tare. Jin haka ya sa Yasiri ta miƙe ta zagaya ta shaƙe shi tana faɗin, wallahi dole sai ka kai ni gurinta. Idan ba haka ba sai dai na kashe ka ko kuma kai ka kashe ni, domin ba zan iya bari wannan damar da na samu na yanzu da wuce ni ba. Dole sai ka kai ni wajenta domin na ganta, na ga shin wanne irin muguwar mahaifiya Allah ya bani. Tana cikin haka ne ta ƙarƙare ya wanka mata mari daidai lokacin da ta farka da salati kenan daga cikin barcin da take yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, abin da take nanatawa kenan akan harshen bakinta. Ashe fa mafarki nake,
Allah ya sa ba haka ba ne a zahiri, domin har yanzu zuciyata tana bani cewa mahaifiyata ba ta hanyar haram ta same ni ba, duk da dai na fi jin ƙarfin cewa ta hanyar haram ta same ni. To amma ba zan taɓa cire tsammani ba, dole sai na ji daga bakin wannan bawan Allah ko kuma daga bakin mahaifiyar tawa, domin za ta iya yiwuwa akwai wani sirri da ta ɓoye shi kanshi wannan bawan Allah da nake so na tambaya, shi ɗin bai sani ba. To yanzu ya zan yi, shin zan tunkare shi da tambaya kamar yadda na yi masa ne a wannan mafarkin? Daji abin da ya kasance, tabbas wannan abu na sa shi a cikin raina ne, wannan dalili ya sa ne mafarkinsa. Ya zama dole na sauya irin tambayoyin da zan masa, saboda kar su tunzura shi ya zo ya aikata min abin da ya fi wanda ya min a cikin mafarki. Ba zan iya jure hakan ba. A Najeriya, a ƙasata, an ci min mutunci, na haƙura. A nan, idan an nemi a ci min mutunci, duk da jikina na bani cewa ɗan uwana ne, jinina, to fa zuciya an ce ba ta da gashi. Gaskiya ba zan iya jure hakan ba. Ya zama dole tun kafin na je inda za a tsinka ni, to na kama kaina. Tana faɗin haka ta tashi, ta shiga bafurum, ta yi alwala, ta fito, ta yi lafula raka'a 4, ta roƙi Allah akan Allah ya ba ta ƙwarin gwiwar da za ta tankari wannan bawan Allah da tambayoyi, kuma tana neman buƙatar Allah ya wanke mata zuciyarta, domin ya jefa mata fasahar yanayin tambayar da za ta yi wa bawan Allah, kada ya zarge ta, kuma kada ya ji haushin tambayar da za ta yi masa. Daga nan Yasri ta koma ta ci gaba da barcinta. Shi ko wannan bawan Allah a wannan rana bai samu sararin yin bacci ba, ba don komai ba saboda tunanin 'yar uwarsa da ya gani. Shin ita ce ko ba ita ba ce? Abin da zuciyarsa take sassaka mata kenan. Tabbas sai na tunkari wannan yarinya da wannan magana, sannan zan tabbatar da hakan. Amma idan ta gaya min cewa ita haifaffiyar nan da ya fa, ya zan yi? Dole na haƙura. Da haka wannan bawan Allah ya kwana. Washe gari kuwa kamar yadda suka haɗu a wannan waje, haka ya koma gurin, ya zauna yana jiranta ko zai ga zuwanta, amma ina, Yasri ba ta ƙaruso ba. Ya shafe kimanin awa 1 a gurin, saboda haka kawai ya cika a rigarsa da iska. Ita ko Yasri, ita ma tana kan hanyar zuwa, amma sakamakon zuwa ɗawafi da ta yi, shi ya hana ta zuwa gurin daidai wannan lokaci. Lokacin da ta ƙaruso ba ta same shi ba, ita ma ta zauna zaman jiransa, watakila ko yana shirin zuwa gurin ko kuma bai ƙaruso ba. Saboda haka ta zauna zaman jiransa. Ita tun misalin ƙarfe 12 sai da ta kai bayan sallar la'asar a gurin, sannan sai nufi gida. Washe gari ma haka ta kasance. A taƙaice dai, Yasri da wannan bawan Allah ba su haɗu ba har kimanin kwanaki 10. A wannan lokaci, wannan bawan Allah tuni ya yanke tsammani har ya nufi ƙasarsa, wato ya hau jirgi ya taho gida Najeriya. Ita ko Yasri sai da ta shafe sama da wata a nan tana binciken nemansa. Daga nan ne ita ma ta fahimci fa tabbas wannan bawan Allah da yadda aka yi ba ɗan wannan ƙasa ba ne, idan kuma ɗan Najeriya ne to fa ya dawo. Saboda haka ta hau jirginta ta koma ƙasar da take business, ta ci gaba da inda ta tsaya, sai dai zuciyarta ko da yaushe
tana nan cikin tunanin wannan bawan Allah. Zaman Dubai ya gagare ta ba don komai ba saboda tunanin abin da ta gano a Saudiya. Wannan dalili yasa Yusri ta yanke tsammanin cewa dole za ta dawo gida Najeriya ta fara binciken neman wannan bawan Allah. Tabbas tambayoyin da take so ta yi masa tana buƙatar amsar su kuma daga bakinsa. Wataƙila mahaifiyarta tana raye duk wannan tsawon shekaru da ta yi ba su gana ba, kuma ya kamata ta ganta domin ta wanke mata tantama. Gashi rashinta shi ya sa jama'a suke mata wani irin kallo, suna tunanin cewa ita ɗin ba 'yar halal ba ne, kuma 'ya ce ga tantiriyar karuwa ballagaza mare kamun kai. Wannan yasa Yusri ta samu lokaci ta yanke yayyen rana ta sanar da ta sanar da ummanta Asiya tana nan dawowa. To ni ma zan huta na bayan ɗan lokaci, za mu tafi baccin 'yan Saudiya kafin kuma mu dawo. To bayan mun dawo zan iya ɗorawa ko kuma ku zuba kunnuwanku domin jin abin da zai wakana a gaba. Yusri ba ta dawo gida ba sai da ta biya ta ƙasar Egypt, ta ƙara yi siyayya sosai, sannan ta hau jirgi ta dawo. Abuja ya sauke ta, daga nan kuma ta samu motocin da suka ɗauko ta har zuwa Kano, har ƙofar gidansu. Gidan an gyara shi, an tsaftace shi ba don komai ba saboda yau diyar gidan za ta dawo. Hauman da Asiya su ne suka yi wannan gyara. Yusri tun daga ƙofar gidan ta fahimci an yi wa gidan nasu gyara, domin har wani sabon fenti aka yi wa daidai ƙofar shiga zuwa zauren. Ta sanya ƙafa ta shiga gidan da sallama. Suna zaune sun kura wa ƙofar idanuwa, tamkar daman jiranta suke. Su ƙare mata kallo kafin su amsa mata sallamar. Hauman ne saurin tashi ya je ya rungume ta, duk da cewa zuciyarsa tana masa kokwanton anya ita ce ko ba ita ba ne. Asiya wato ummanta ita ce ta yi saurin faɗan, anya ke ya tace kuwa? Na ga kin sauya ne da yawa. Yusri ta faɗaɗa fuskarta da fara'a, ta ƙaruso ta faɗa jikin umman nata tana faɗin, haba umma, wai yanzu akwai irin daɗewan da zan yi biki ganna ba ki manta da ni da na taso a gabanki tun ina jaririya. Asiya ta ce, ki kyale duniya kawai, duniya tana sauya mutum, har uwa ma ta kansa bambance ɗanta, ballantana ni da ke? Jin wannan furici ya sa Yusri ta tuno da wannan bawan Allah wanda ta haɗu da shi wato a Saudiya. Kawai sai ta ɓata ranta. Lafiya, me ya faru? Wannan tambaya ne wadda da Asiya da Hauman suka yi wa Yusri cikin haɗin baki. Yusri cikin in'ina ta kasa bambance musu abin da take so ta faɗi kamar haka. Ba komai umma, a'a ya zama dole ki gaya mini, yanzu nan kika dawo, bai kamata na ga damuwa akan fuskar ki ba. Ke da zan ganki cikin fara'a, kin zo ga ɗan uwanki gani, amma sai na ganki cikin damuwa? Wallahi umma ba wani abu bane yake damuna. Kawai da na ji kin yi magana wai akwai daɗewan da mutum zai yi, duniya ta sa uwa ta kasa bambance ɗanta, ba don komai ba saboda daɗewan da suka yi bisa haɗu ba. Shi ne kawai na ji zuciyata ta yi ɗaci, ba don komai ba saboda a Saudiya
na haɗu da wani bawan Allah, ko ba a gaya min ba, na san cewa wannan uwanmu ɗaya. Zumbur Asiya ta miƙe, tamkar wanda a tsira mata allura. Kina nufin kin ga ɗan uwanki wanda kuka fito tsatso ɗaya ke da shi? Umma, zahiri na gan shi, kuma a Saudiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayyo Allah, shi kenan. Kawai Asiya ta fashe da kuka. Gaba ɗaya da Yasiri da Hauman suka kasa bambance shin wannan kuka na menene, shin na daɗi ne koko na baƙin ciki, domin ba su ga abin da zai sanya ta kuka ba a cikin maganar da Yasiri ta faɗa. Sai su fara lallashinta, umma me ya faru, dan Allah dan annabi kai haƙuri, in dai akan wannan magana da na faɗa ne, insha Allahu har na mutu har na koma ga Ubangiji na ba zan ƙara faɗa ba. A'a ba haka ba ne yata, lokacin da na jikin kin ga ɗan uwanki tsatsanki kuma a Saudiya, sai nake tunanin yau wannan bawan Allah da ya keta miki haddinki ya zo ana maganan za a ɗaura muku aure da shi, ke ce fa za ki taimaka mishi ki aure shi, duk da cewa irin cin mutuncin da ya miki a baya. A'a, ba su gani ba, su zo su ce ke ‘yar haramun ce, wannan dalili yasa nake kuka, ba don wani abu ba. Yanzu a bar shi ma, a'a ke ɗin ‘yar gidan wani sarki ne a nan Najeriya, ya za su ji idan suka ji haka? Ballantana a ce a'a kin ga ɗan uwanki a Saudiya, ni abin yana min wani iri a zuciyata. Anya ba ɗan wani ne a Saudiya ba, ko kuma mahaifiyarki ta koma can da zama? Yasiri ta tsaya ta yi shiru. A umma, zuciyata sam bata gaya min cewa a Saudiya yake ba. Bayan na haɗu da shi, matsala ta ɗaya ban tambaye shi ba, ballantana na ji harafin bakin shi wanne irin yare yake yi. Ta wannan yare zan iya bambance ƙasar da yake. Wallahi na sha alwashin duk ƙasar da yake sai na je na nemo shi, ba don komai ba saboda na san cikakken asali na. Ni ba don na ga mahaifiyata ba, saboda kin maye min komai gurbin mahaifiya. Babban burina kawai shine na san shin ta yaya ta same ni ‘yar halak ce ko ‘yar haram. Kawai wannan shine nake so, domin na goge tantamar da zuciyata Ashu ya jefa ni a cikinta. Hauman ya rungume Yasiri, shi ma ya fashe da kuka, yana faɗin, anti, don Allah ki daina faɗan wannan magana. Ai ke insha Allahu ko ban sani ba, ke ‘yar halak ce, kuma ‘yar sunna. Gaba ɗayansu su fashe da kuka. So, ‘yan uwana, don Allah, ba wai zan dakata ba ne a nan, kawai dai, akwai wani gagarumin rasuwa da aka yi mana ne, nake so don Allah don annabi, ‘yan uwana musulmi, ku taya mu da addu'a da neman gafara ga wannan baiwar Allah mai suna Malama Ramatu, mata ga Alhaji Mustapha Alƙali da ke garin Kubau. Wannan gagarumar rasuwa an yi mana ita ne ran 5 ga watan 4, 2020, ma'ana 2020. Don Allah muna neman addu'arku da baran kulhu Allah kafa 7 ga wannan mamaciya. Allah ya jikanta, ya mata rahama, ya sanya ta a aljannatul firdausi tare da ‘ya'yanta, mijinta kuma Allah ya bashi dangana da haƙurin rashin ta. Sannan mijinta Allah ya bashi juriya da dangana na rashin ta. ‘Ya'yanta Allah ya ba su haƙuri, sannan su bi mahaifinsu tunda Allah ya raba su da mahaifiyarsu lafiya.
sai su nemi kuma yafiya wajen mahaifinsu. Wannan shine saƙon da nake so in aika a cikin wannan littafi nawa, wato Ja'in Ja, littafi na 6. Nake cewa mu ci gaba daga inda muka tsaya mai sauraro. Haka dai suka gaji har suka gama. Daga nan Yasiri ta tashi ta shiga ɗaki, ruwa ta watsa, sannan ta fito suka ci girke-girken da suka haɗu suka girka mata domin tararta. Bayan ta ci ta natsa, sannan su fara jera mata tambayoyin abubuwan da suka faru na game da business ɗin nata, domin yau watanta 14 kenan da tafiyarta. Labarin tabbas ya yi daɗi domin Yasiri ta samu ɗimbin nasara a wannan kasuwanci da ta tafi. Ta samu riba mai matuƙar yawa, sannan ta tambayi ummanta yaya maganan shagunanta, ma'ana filazanta wanda suke nan, ana tafiyar da su. Tabbas ana tafiyar da su kamar yadda kika bukata, kuma ina kyauta zaton gobe da safe za mu je ki gaggansu. Tabbas za ki yaba da mutanen da suke a ciki. Shikenan umma, na gode, Allah ya kai mu gobe. Abin da Yasiri ta faɗa kenan, sannan ta tashi ta nufi ɗaki domin hutawa. Lokacin da ta je ta kwanta, tabbas kasa rintsawa ta yi, ba don kawai ba saboda tunanin wannan bawan Allah. Wannan magana ce dai take matuƙar yawo a kunnenta, ba komai ba face ta ganin mahaifiyarta. A haka har bacci ɓarawo ya zo ya sure ta, ba ta wayi idanta ba sai lokacin da Hauman ya je tashinta, lokacin sallar la'asar ta yi. Yasiri ta yi sallah, daga nan ta lalibi wayar ƙawarta, ma'ana Bili. Bili lokacin da kiran ƙawarta ya shigo, tana wato wani kulob ne da yake Sabon Gari. Wannan kulob ne wanda Ashu yake ya saba zuwa wajensa, ba don komai ba saboda yana da tarin 'yan mata a can, sannan yawancin shaye-shayensa a can yake zuwa yake yi. Wannan dalili ya sa ta je gurin domin tana jiran zuwansa. Ganin wayar ƙawar nata ne kuma da lambar Najeriya ya sa farin ciki ya ɗarsu a zuciyarta. Da sauri ta ɗaga, ta kara wayar a kunnenta. Assalamu alaiki Yasiri, wai in tambaye ki yaushe kika shigo ƙasar tamu ne? Tambayar da Bili ta jefawa Yasiri kenan, tun kafin Yasiri ta amsa sallamar da Bili ɗin ta yi mata. Ko me kike ci na baka na zuba ne? Sai ka ce mai gumin ɗuwaiwai, ki tsaya an gaya miki mana. A'a, ta yaya za ki gaya min haka da Allah? Ni da nake zumuɗin ganinki. Kada ki manta fa, rabon da na sanya ki a idona tun lokacin da muka je fatin Ruki. Kuma yau idan kika tsaya kika lissafa, kusan shekara 2 kenan ba wata ɗaya. Kin ga dole ne ɗaukin ganinki. Idan ma kin ce gumin ta kashi ne, ai karki abin nan, karki damu, duk yanda aka yi ƙila hakan ne, domin ba zan musa ba. Shikenan, yanzu kina ina? Yasiri ta tambayi Bili. Gaskiya ina Sabon Gari, dan Allah ki zo kafin magariba, ina son ganin ki a gida. Shikenan, ki ce akwai bayani kenan, manya ma kuwa sai kin ƙaruso. Shikenan, na gode, ina nan tafe. Yasiri ta yanke wayar, ta tsaya tana kallon wayar. Shin me ya kai Bili Sabon Gari? Ta san dai ba ta zuwa aiki, kuma ba kasuwanci take ba, sannan gidansu suna da kuɗi, suna da ma'aikata, kuma ba za a ce ta je yau cefa ne ba ne. Duk yanda aka yi, akwai babban labari ita ma da za ta samu a wajen Bili ɗin. Saboda haka ta ajiye wayarta, ta fito falo ta kunna kallo. Ita ko Bili lokacin da
ta yanke wayar. Jefa ta yi a cikin airpods ɗinta, ta jefa a cikin jakarta wadda take ratayawa a kafaɗarta. Fitowa ta yi, sannan ta danna remote ɗin wayar motarta, ji kake tsitsi alamar kin ya buɗe. Ta sa hannu ta buɗe ƙofar, ta jefa jakar a baya, sannan ta shiga ta kulle ƙofar, ta yi wa motar ki, ta ɗaga ta sauke handbrake ɗin motar, sannan ta jefa mata giya. Mota kuwa ta fara tafiya. Nan take ta yi kwana da motar ta fita, a buɗe mata gate, ta tunkari Kabuga. Ba don komai ba, don amsa kirar Yasiri, domin ta san yau akwai babban labari. Tunda Yasiri ta buɗe baki da kanta har ta kirawo ta gidansu, to tabbas tana da labari mai daɗi. Tafiya sannu aka ce kwana nesa. Billy ta isa har ƙofar gidansu Yasiri. Yanayin tsarin gidan da ta gani ya tabbatar mata da cewa akwai sauyi da aka samu a kwanakin baya. Billy ta fito ta kulle ƙofar motarta, sannan ta danna remote, ta cusa hancinta zuwa cikin gidan. Da sallamarta ta shiga. Hauman da Yasiri suna falo suna kallo, wato tashar Zee Aflam, wani India suke kallo suke haskawa. Sallamarta ya sa Yasiri ɗagowa ta kalle ta, game da amsa mata sallamar. Ƙaraso ƙawata, kin san cewa na yi misin ɗinki kuwa? Ai, ba za ki gaya min ki misin ɗina ba, ni zan gaya miki na yi misin ɗinki, ‘yar uwa. Nan dai suka ƙaraso, Billy ta ƙaraso, suka rungume juna, sun daɗe a haka. Sannan suka saki junansu, suka samu guri suka zauna. Shi kuwa Hauman ya juya ya gaida Billy, ya ƙara mai da kansa kan wannan kallo da yake yi. Yayin da Yasiri ta juya tana fuskantar Billy. ‘Yar uwa, na tambaye ki a waya yaushe ki dawo, biki gaya min ba. Billy ce ta yi wannan tambaya. Yasiri ta ce, ƙawata, wallahi yau na dawo, kuma ba don komai na dawo ba, saboda wani abu ne na ganshi ya yi matuƙar ɗaga min hankali. Ke ko menene ki gani, kuma a ina ki ganshi? Wallahi a Saudiya. Kin san na je yin umara. Ranar da na sa zan bar Saudiya in koma Dubai in ci gaba da kasuwanci na, kawai sai na ga wani bawan Allah yana matuƙar kama da ni, ko ba a gaya min ba wannan, da yanda aka yi uwarmu ɗaya da shi. To amma ban samu damar yi masa magana ba, sai bayan mun rabu sannan na koma ina zuciyata cike da kunci, na koma masaukina. Menene yasa ban tare shi na tambaye shi ba, shi ɗin waye, kuma ina mahaifiyata take? Wannan abu yana matuƙar ƙona min rai. Billy ta ce, ƙawata, tabbas wannan shi ne babban ƙalubalen da kika aikata. Kin ga da kin tambaye shi ko kin mai magana, da yanzu komai ya warware. Da yanzu kin san matsayarki, kin san irin ƙunar da nake ji game da Ashu, irin wannan cin mutunci da ya miki kuwa. Duk da cewa ke aka yi wa, amma a yanda nake ji a zuciyata, na fi ki jin haushinsa. Tun da ke har kin amince lokacin da mahaifinsa ya zo akan zai aure ki, saboda wannan aika-aika da ya miki. Kin san wani abu kuwa? Yasiri ta girgiza kai. A'a, ban sani ba, sai kin faɗa. A yanzu mahaifina so yake, ko ma ta wace hanya ne, ni dai na san yadda zan yi Ashu ya furta yana so na da bakinsa, domin so suke wai su haɗa aure na da shi.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da Yasiri ta faɗa kenan, ta sa hannu ta dabe ƙirjinta. Amma ƙawata, shin kin gaya wa abbanki irin halayya ta Ashu kuwa? Babu abin da ban gaya masa ba game da shaye-shayensa, 'yan matansa, duk na zayyana wa abbana, amma ya nuna shi bai san wannan ba. Ke in karkare miki ma cewa ko ta wace hanya ni dai zan bi, shi dai kawai ya ji labarin mun daidaita tsakaninmu, kawai abin da ya ce kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kenan yana nufin ko zuwa zaki ki bashi kanki, in dai zaki je ki gaya masa cewa kun daidaita tsakaninku, za ku auri juna, shi ba ruwansa? Maganan da nake so in gaya miki kenan, gashi nan kin gane. To wannan abu gaskiya abu ne mai matuƙar girma. To wannan abu ya faru tun yaushe kenan? Yasiri ta tambayi Bili. Bili ta ce gaskiya ya kamata mu tashi mu shiga cikin ɗakinki, saboda maganan tana da girma. Shikenan, tashi mu je. Nan suka tashi su shiga ɗaki suka bar Hauman a nan yana kallo. Da zuwa su samu guri su zauna. Ina jinki, fara bani labari, Yasiri ta faɗa. Bili ta fara kamar haka. Wannan magana da abba na zo min da ita ta kai kimanin shekara guda da gaya min. Ke in karkare miki, na rasa ta yadda zan yi in shawo kan wannan tsinannen matsiyacin mutum. Ta kai ga ina zuwa gidansu na wuni ina yi wa mahaifiyarsa aikin bauta, ba don komai ba, saboda kawai ya zo gidan ya ganni ko zai je yana sha'awata. Amma haka zan ci in gaji da aiki in ke haddare ba mu haɗuwa, har sai da na taɓa shafe wata 2 ina zuwa irin haka, amma ban taɓa sa shi a idona ba, shi ma bai taɓa sa na idon shi ba. Ta kai da ta kawo na yanke shawara zan bi shi har ɗakin shi, in ya so ko ma me zai faru a ɗakin sai da ya faru. Ranar da na yanke wannan ƙuduri, bayan na yi sallama da ummarsa da zumman na tafi gida, kawai sai na wuce shashin shi, ina zuwa na shiga ɗakin shi na ja ƙofa na kwanta akan gadonsa. Bai dawo ba sai cikin dare, lokacin ban yi bacci ba, zuciyata tana faman sake-saken me zai faru, kawai sai da na ji turowa ƙofarsa. Ban ankara ba na ji ya faɗo, hannunsa ya daki ƙuguna. Ya yi saurin ja da baya da alaman tsorata ya yi, kawai sai na ga ya durƙusa a gaban gadon yana gaisuwa, yana wallahi wai bai sani ba ne, bai san da mutum ba. Sai abin fa ya ɗaure min kai, na yi zaton ko da abban shi suka shigo ɗakin. Na yi saurin miƙewa domin kada zaton da nake tabbata. Idan ya tabbata, to da me zan wanke kaina a gurin abbansa? Gashi a tunanin da nake, abbansa bai san shirin da mahaifina ya ƙulla game da ɗansa ba. Abin ya yi matuƙar ɗaure min kai. Lokacin da na taso na zauna, kawai sai na ga wai gadon yake ba haƙuri. Na ce yatsa, na rasa ma me zan ce. Kawai na koma na kwanta. Taso wanda zai yi, kawai sai na ga ya faɗo kaina kawai. Na taro ƙarfi na, kai har wanda ban san ina da shi ba, na tattara na ture shi, na yi saurin gungurowa ƙasa. Lokacin da na gunguro ƙasa ina nishi, ke a haka dai na kwana. Ranan ban yi bacci ba. Lokacin da na ga asuba ta gabato, sai na samu kayan jikina na ɗan yayyaga su. Lokacin da ya tashi, ai sai na ce shi ne nan ya kamo ni ya zo ya min fyaɗe a nan. Tabbas ya tsorata lokacin da na gaya mishi haka. Saboda haka ya bani haƙuri. Na ce tabbas sai dai in zai
sai dai in zai so ni, hakan sai ne zan rufa mashi asiri. Ya yarda zai so ni, saboda haka ya fita ya je siyo min kaya na sanya, ni kuma ban fita ba sai da ya bar gidan da daɗewa, sannan na fita. A wannan rana dai ban je gida ba. Bayan na fita kawai sai na shiga cikin gidansu da zumman cewa yanzu na zo. Na yi mamaki, ashe ummata ta kira ummarsa ta gaya masa ai ban kwana a gida ba. Lokacin da ta tambaye ni kawai sai na kama mata inda inda. A nan dai na samu wata kalma na gaya mata wanda har ta amince. To, a kwana tashi, lokaci nakan bi Ashu zuwa gidajen rawan da yake zuwa, gidan kulob ne na shaye-shaye, gidan 'yan matansa. Abin har ta kai ga ni da ba jin son shi nake ba, amma wallahi ina jin kishinsa. Irin 'yan matan da yake da shi, idan ki gansu, wallahi tallahi wata mata girme shi. A takaice dai manya-manyan karuwa yake da su, wanda ba su da adadi. Yanzu babban abin da ya sa yanzu nake bin shi, nake tarayya da shi, ba komai sa ba, so nake na yi ƙoƙari na raba shi da wannan shaye-shaye da yake yi da bin matansa. Duk da cewa a haka muna nuna yana so na, ina son sa, to amma fa na taɓa tambayar shi akan mu tuntuɓi iyayenmu da maganar aure. Kin ga irin bala'in da ya taso min da shi kuwa? Tun daga nan ya ce to ba ni ba shi. Ban samu mahaifina na gaya mishi ba. Aƙalla da yin wannan baran-baran da mun yi da shi zai kai kimanin watanni 4. Duk da haka ina bin shi kulob, gidan mata, gidan rawa, gidan shaye-shaye. Ina bin sa ba don komai ba, saboda ina yi masa nasiha domin na raba shi da waɗannan 'yan mata nasa. Shikenan, yanzu yanda za a yi, na yi matuƙar tausaya miki gaskiya, amma ya kamata a yi wa tufkar hanci. Wai duk wannan abin da kike yi don mahaifinki ya baki umarni ne kawai kike aikata haka, ko kuwa akwai wani abu a ƙasa ne dama? Wallahi babu wani abu. Dalilin da ya sa na biye wa ma'abbana ba komai ba ne, cewa idan ban yi hakan ba zai tsine mu. Ni kuma da ya tsine mu, gwara na aikata abin da ko daga baya ne sai ya yi ladama. Karki damu, mu fa mata ne, shi kuma namiji ne. Haka ne, Bili ta faɗa. Tun da ki zo min da wannan furici, insha Allah za mu zauna mu haɗa wani target wanda abbanki da kanshi zai raba ki da shi. Ta wannan hanya zan rama irin cin mutuncin da ya yi min tare da mahaifinsa, saboda gani suke kamar sun yi a banza, shi ma gani yake kamar ya ɓata ni a banza a hofi, kawai babu abin da za a yi masa. To wallahi bai sani ba, ina da gatan da shi ma yake gadara da shi, kamar yadda yake gadara shi ɗan mai kuɗi ne, nema ina da kuɗin nan. Ubansa ba zai nuna min dukiya ba, saboda haka ba zai taka ni in bar shi ba. Na bar shi ne kawai ba don komai ba, saboda sai ya manta, sannan ni kuma zan taso da abin nawa. Ba dai ya ja ba, to ni ma ina nan zan ja. Duk wanda ya ja, wallahi sai ya koka. Wanda ya ce zai taɓa ni ba zai kwana lafiya ba. Bili ta ce, Yasiri, to ta yaya kike ganin za mu haɗa wannan shirin? Yasiri ta ce, abu ne mai sauƙi, amma kuma yana da ɗan haɗari, sai kin jure. Ina jin ki faɗa min, in dai zai kawo ƙarshe na, abbana da kanshi ya raba ni da wannan bawan Allah matsiyacin nan da yake nema ya zamo min alaƙaƙai a rayuwa. Wallahi tallahi zan aikata shi. Yasiri ta ce, alhamdulillah, dama haka nake so na ji da bakin kin faɗi haka.
Nan dai Yasiri ta gama gaya wa Bili dukkanin wani shirye-shirye da za su haɗa game da wannan target ɗin. Duk wannan shiri an yi shi ne ba don komai ba saboda Ashu kuma da mahaifin Bili wato Alhaji Magaji. Shirin nasu ya tafi daidai, sai dai Yasiri ta ce Bili wannan target idan an yi shi za a samu nasara, sai dai ina gudun kuskure ɗaya. Ina so ki gaya min menene kuskuren? Bili ta tambayi Yasiri. Ta ce kuskuren ɗaya shine idan wannan target ɗin da muka haɗa aka samu kuskure, wato Ashu ya ci ƙarfinki a kan wannan target ɗin, to fa ya kai ki a baro. Idan kuma ki saurin sanar da ni tun lokacin da ki fara haɗa wannan target ɗin game da shi, zan san yadda zan yi, insha Allah zan zo a kan kari, hakan ba za ta kasance ba. Insha Allah zan cire tsoro da kokonto a cikin raina, kuma insha Allah za mu yi nasara. Bili ta gaya wa Yasiri. Na gode da ƙarfafa gwiwanki da kika yi. Kin san komai baya faruwa kuma baya yiwuwa, kuma ba a jin daɗin yinsa dole sai da abu ɗaya, wato ƙarfin gwiwa. Tunda da ki samu ƙarfin gwiwa game da yin wannan aiki, zuciyarki ta amince za ki yi da zuciyarki, na tabbata za mu samu nasara a wannan aiki. Shikenan, Bili ta faɗa tana faɗin Allah ya sa mu dace. Ni barin koma gida saboda kada Hajja ta ji ni shiru, kuma na daɗe rabona da gida ɗin. Shikenan, sai kin ji ni, Yasiri ta faɗa. Bili kuma ta tashi ta nufi ƙofa. Da fitowa ta shiga motarta ta nufi gida. Ita kuma Yasiri kwantawa ta yi da zamman yin bacci, amma ina sai baccin ya gagara. Ba don komai ba saboda wato hoton wannan bawan Allah wanda suka haɗu a Saudiya shi ne yake faman mata yawo da zarya a cikin idaniyarta. Da zaran ta rintsa ido shi take gani, yayin da suka yi karo su ja da baya suna kallon juna. Ta fahimci shi ma ɗin kallon mamaki yake mata kamar yadda take yi masa, amma sai yanzu take jin haushin me yasa bata tambaye shi ba. Wannan dalili yasa bacci ya ƙaurace wa idanta, sai faman sake-sake take da tunane-tunane. Ya zama dole na san yadda zan yi na lalubo wannan bawan Allah, domin tabbas akan harshen bakinsa akwai tarin tambayoyin da ke so ya amsa min da su, kuma na tabbata yana da su din. Haka dai Yasiri ta ci gaba da juye-juye har wannan babban ɓarawo mai suna bacci ya zo ya sure Yasiri. Bata farka ba sai misalin la'asar. Shi ma wannan lokacin Hauman ne ya zo ya tashe ta da zimman ta tashi ta yi sallah. Bayan ta yi sallah ne nan kuma su zo su ci gaba da kallo. Ba su jima suna yi ba, ta tashi ta shiga domin ta taya ummanta girke-girke. Domin Yasiri gwana ce a wajen iya girki, ba a magana. Domin a makaranta musamman a ware musu darasin girki daban wanda ake koya musu, kuma ta ƙware akan wannan fanni. Saboda haka lokaci zuwa lokaci Yasiri ita da kanta take shiga kicin ta haɗa musu girkin da za su ci tun daga safe, rana har zuwa yammaci. Bayan ta shiga ta taya umman nata ne, ana gab da kiran sallar magariba suka kammala. Saboda haka bayi ta faɗa ta yi wanka, sannan ta sanyo kayanta marasa nauyi ne, ba don komai ba saboda an fara shiga lokacin gumi, kuma gashi dare yayi babu inda za ta fita. Nan suka fito dalin tebur, yayin da shi kuma Hauman ya fita masallaci domin gabatar da sallar magariba. Bai dawo ba sai da aka yi isha, sannan ya zo ya tarar da su a nan. Su ma ɗin surutu suke yi, ba su fara cin abinci ba domin suna jiransa. Al'adan wannan gida ne, duk wanda baya nan to ba za a ci abinci ba. In dai yana gari to dole sai an jira shi ya dawo. Saboda haka su zuba abincinsu
sannan su ci gaba da surutu kuma. Tabbas Hauman ya ji daɗin dawowar antinsa, ita kuma ta ji daɗin ganin su lafiya, babu wanda yake koda zazzaɓi bare ciwon kai. Hauman lokacin da ya ga ƙarfe 9 da 'yan mintuna sun sa kai, saboda haka ya yi musu sallama ya ce musu sai da safe, ya tashi ya nufi ɗakinsa domin kwantawa saboda yana buƙatar yin bacci da wuri. Suko Yasiri da Asiya sai suka ƙara buɗe wani sabon shafi na fannin hira. Ba su ƙare wannan fira ba sai bayan sallar amin, sai bayan misalin ƙarfe 12, yayin da suka kammala kowa kuma kowace ta nufi ɗakinta. Da safe kiran wayar Bili ce ya farko ga baccin da Yasiri ta ɗauka, saboda dogon hiran da ta yi shine ta makara. Yasiri ta farka firgigit jin ƙaran waya yana cika dodon kunnenta, domin wayar gefen kunnenta take. Ta yi saurin ɗagawa ta duba wane ne, sai ta ga sunan Bili. Ƙawata, kiranki a wannan lokaci lafiya? Ta ayyana a cikin ranta. Sannan Yasiri ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta game da doka sallama kamar haka. Salamu alaiki, shin lafiya Bili kike kirana da wannan lokaci? Lafiya lau wallahi, wato jiya ne da na dawo na yi ta tunanin wannan shawara da kika bani. Tabbas na gano ita ce mafita a game da al'amurana. Tabbas za su gyara min rayuwa, amma yana da kyau a ce me wani abu ya kamata a ce dukkan abin da za mu yi muke yin rikodin, saboda kin ga daga baya idan abin nan ya zo ya yaɗu mun rabu da shi, to fa aure na zai samu tangarɗa. Yasiri ta yi murmushi daga ɓangarenta, sannan ta ce, ai ban gaya miki ba ne, tun jiya dukkan wani maganganu da muka yi duk na yi rikodin nasu, kawai dai ban nuna miki ba ne, kuma ban yi tsammanin ma ke za ki kawo shawaran ba, saboda na ga zuciyarki gaba ɗaya ta tafi akan ke dai ki rabu da wannan tsinannen bawan Allah. Amma tunda har tunaninki ke ma ya zo na nan ɗin, shikenan. Dama na yi rikodin ɗin dukan wasu maganganu da muka yi na jiya. Sannan duk wata waya da za mu yi da ke wanda ya shafi wannan ɓangaren, ya kamata mu ke yin rikodin daga ke ɗin har ni. Ba don komai ba saboda gudun matsalan da kika ambata. Kuma na ji daɗi da ke ma kika yi hasashen haka. Tsakani ga Allah, rayuwarki daga baya idan ku rabu da shi, to in dai abin nan ya yaɗu a duniya ko a garin nan ko ga 'yan uwanki, to aurenki fa gaskiya sai wanda ya rufe ido ya yi tawakkali ga Allah, sannan aurenki zai yiwu a wajensa. Shikenan, na gode tun kafin a fara kin fara rikodin, kuma da na san haka ne ma da ban kirawo ki ba. A'a, gwara da ki kirawo din. Kin ga yanzu duk abin da zaki ke yin shi hankalinki a kwance. Ba na so kike ɗaga hankalinki. Shikenan, na gode yar uwa. Allah ya bar mu tare, sai an jima. Daga nan Bili ta yanke wayar, ta tsaya tana tunanin irin wannan hikima na Yasiri. Yanzu dukkan maganganun da suka yi jiya ta yi rikodin, amma bata ga alama ba kuma bata gaya mata ba. Tabbas Yasiri ƙawa ce ta kirki kuma ta alkhairi, kuma ƙawa ce ta gari, wanda duk ya sami Yasiri a matsayin matarsa ta aure, to tabbas ya sami mata ta gari, sannan ya sama wa 'ya'yansa uwa ta gari. Hakan zai ba su zuri'a ta gari da 'ya'ya na gari. Ya Allah, Allah ka samu adanshinsu. Abin da Bili ta faɗa kenan, sannan
ta koma ta ci gaba da barcinta, domin ita a wannan rana ba ta samu damar yin bacci ba. Wannan nazari shi ya dame ta, ganin an yi sallah ne ya sa ta kirawo wayar ƙawar nata domin ta gaya mata irin shawarar da ta yanke a zuciyarta. To ta samu sauƙi yanzu, saboda haka ta tashi ta yi sallah sannan ta ƙara kwantawa. Ba ta tashi ba sai misalin ƙarfe 10. A wannan lokaci kuwa Yasiri ta gama karinta ta fito domin ta zaga wato plazanta, ma'ana shagunanta, domin ta ga shin yaya kasuwancinsu yake, komai yana tafiya daidai ko akwai kuskure. Tare suke da Hauman domin shi ma ya ce yana da kyau su fita su zaga tare. Ba ta suka fara nufa inda suka je, domin shi ne mafi nisa a cikin filazozin nata, wanda suka kai kimanin guda 8 a cikin faɗin garin Kano. Shagunanta da ke bata cike suke da kaya, sannan lokacin da ta je hada-hadan su kawai ta ga ana yi, hada-hadan kayan kawai ta ga ana yi, tabbas ana ciniki sosai. Saboda haka ta ƙarisa cikin shagon ta sami wato mai saye da sayarwa, bai santa ba, saboda haka su gaisa. Ta ce ina ganin kaman baka gane ni ba ko? Amma ka san wannan? Ta nuna Hauman. Tabbas na san wannan ai yaron Hajiya ne ko? Ni ma yarta ce, kuma ni yayarsa ce. Baka ga kama ba? Tabbas ban ga kama ba, sai yanzu da kika yi magana. Zahiri kuna kama, ko ta farin fatar kuma. Yasiri ta ce kai dai ka faɗi gaskiya, amma fa a ƙasar zuciyarta ta faɗa babu wani kama da mukai, kai dai ka faɗa, amma ban ki ta farin fatan da ka faɗa ba. Daga nan ta ce dama na zo na duba yanayin yadda kasuwar take ne, yaya akwai ciniki kuwa? Alhamdulillah, sai dai mu ce mun gode wa Allah, domin gaskiya ana siya da sayarwa a kasuwa, kuma tabbas kasuwanci mai yana tafiya. Shikenan, na gode, daman abin da ya kawo ni kenan, yanzu sai an jima. Daga nan Yasiri ta riƙe hannun Hauman suka koma mota suka nufi kuma kantin Kwari. Yasiri shaf take so ta yi ta koma gida, ba don komai ba saboda ba ta so ta jima, domin ranar da ake yi tana ganin alamar za ta taɓa ta, gashi gumi ake yi. Wannan dalili yasa take sauri. Cikin ƙanƙanin lokaci da bai wuce awa 2 da rabi ba, ta gama zagaye dukan filazozin nata guda 8. Daga nan ta nufi hanyar gida. Tana cikin tafiya ne daidai tashan anguwa 3 lokacin ta baro wani shagonta da yake 'yan lemu. Tafiya take domin ba gudu take ba, duk da cewa zuciyarta tana saurin ta je gida, amma sai take tafiya ba don komai ba saboda gosulan da yake a gabanta. Ba ta so kuma ta shiga cikin gosulan. Kawai sai ta ga wani bawan Allah a gefen hanya, da alaman ya sha giya ne ya mankas, domin yara ne suke bin sa suna masa waka. Ya yi warisa ya sha kamso, ya yi warisa ya sha kamso. Shi kuwa sai ya taho, sai ya tsaya. Idan ya ga yaran sun yi kusa da shi, sai ya bi su da alaman zai dake su kuma sai su tarwatse masa. Wannan dalili ya sa Yasiri ta ga alaman fa kamar ta san wannan fuskar, ko da dai bata san shi ba, amma kamar ta gane shi. Ta yi saurin tsayawa ta yi fakin a gefe. Hauman yana faɗin lafiya, menene ya faru anti? Ina zuwa, abin da kawai ta iya furta masa kenan. Ganin antin nasa ta fita hankalinta a tashe, shi ma Hauman yasa ya biyo bayanta. Tana ƙarasowa, wa za ta gani? Ashu ne. Wani irin wari yake yi, ba na komai ba face na giya. Abin ya yi mugun bakanta mata rai. Wannan dalili ya sa Yasiri ta ce jiyatsa tana faɗin tabbas Allah ya ara min rana.
yanzu ya kamata in nuna maka kuskurenka da ka aikata mu. Nan take Yasari ta tara wasu mugayen 'yan daba wanda za su kai kimanin su 5, ta sa su yi wa Ashu dukan tsiya. Aiko mutanen nan suka haushi da duka suke kai tun yana maye sai da wannan giya ta sake shi ya kama zagi. Yasiri bata ce a bar shi ba sai da su farfasa masa jiki ta ko'ina, sannan ta biya su kowanne ta bashi naira 1000. Su ko godiya suka yi mata, domin rabon da wani a cikinsu ya kama naira 20 nasa ya kai kimanin kwana 2, domin a yanzu tashoshi da suke ɗan samun fasinja su sanya mutum a mota abin ya gagara. Saboda haka sai ta mata godiya da addu'a Allah ya tsare, Allah ya kiyaye Hajiya. Ita kuwa ta ja jikinta ta bar Ashu a nan yana jinyan jikinsa. Hauman ya rufa mata baya sai da su shiga mota, sannan ya tambaye ta, anti, wai wancan ɗin wane ne? Kin san shi ne? Yasiri ta girgiza kai, lallai kai yaro ne, yanzu duk abin da ya same ni ta dalilin wancan tsinannen mutumin baka sani ba? Hauman ya ce, anti dan Allah ki gaya min menene ya faru, kada ki sa neman zuciyata ta harzuka na je na kama shi da duka, duk da cewa a halin da yake ciki a yanzu ina mugun tausaya masa. Nan take Yasiri ta ce, kwantar da hankalinka dan uwana, wancan bawan Allah da kake gani shine a kwanakin baya ya min fyaɗe, kuma na san ka ji labari duk da cewa a wannan lokaci baka gida, kuma mahaifinsa da ya samu labarin ya min fyaɗe ya tilasta shi dole sai ya aure ni. Lokacin da su zo neman aure na gurin ummata shine sai mugun tozarta ni, nake ganin dama a ce sun bar shi kawai da wannan fyaɗen ba su ƙara tono maganar ba. Sai baƙin cikin da yake cewa amin, sai ya zama cewa baƙin cikin wannan fyaɗe da yi min bai ƙona min rai kamar tozarcin da su zo suka yi mana a gida ba. Haman zuciyarsa ta taso, ji yake tamkar kawai ya tashi ya fita ya je ya kama Ashu, idan kisa ne ma ya kashe kawai kowa ya huta. Ina jin ki dan Allah ki gaya min menene suka faɗa miki? Jin wannan furici ya sa Yasiri ta fahimci halin da Hauman yake ciki, wato zuciya ta ran shi yayi mugun ɓaci, zuciyarsa ta yi ƙuro. Tabbas idan ta ce za ta gaya masa halin da ake ciki yanzu komai ma zai iya faruwa. Saboda haka yasa ta ja mota. Daidai lokacin da suka kai ƙofar tasha ta ga wani mai tallan fiya wata, ta tsaya ta sai guda 2 masu sanyi, ta miƙa mishi ɗaya, ta ce sha ruwa zuciyarka ta kwanta, ba wani abu bane ya faru, zan gaya maka amma ba yanzu ba sai mun je gida. Hauman tafiya kawai suke, amma zuciyar shi gaba ɗaya bai san tafiyar da ake ba, har suka ƙarasa gida. Kafin su shiga gidan ne Yasiri ta tsaya, bata buɗe ƙofa ba, shi ma bai buɗe ƙofa ba. Yayi shiru, ita ma ta yi shiru na tsawon lokaci, sannan ta ce, ɗan uwana, wato abin da ya faru da ni shine a wannan lokaci da suka zo neman aure na sai ya kasance sun tona min wani tsohon leƙi wanda ni ban ma san da shi ba, wai ni ba 'yar ummanmu ba ce. Wato maganar da suka gaya min sai ya tuna min da wani magana da umma ta taɓa gaya min cewa lokacin da abba ya rasu, cewa ni fa ba ni da gado a cikin wannan dukiya nasa, kuma na sha jin ana cewa agola baya cin gado, sannan ɗan riko baya cin gado. Sai na tsaya na fahimci, to shi ni ɗin wace ce, agola ce koko 'yan riko?
To a wannan rana da suka zo neman aure na, sai abokin mahaifinsa ya ce wai ni ribar bariki ce da ummata ta yi. Wannan abu ya yi mugun bakanta min rai. Sannan ummata ta ji haushin wannan kalma. Dalilin haka ne yasa na bar gida na tafi ƙasar waje domin na ɗan gabatar da shirye-shiryen kasuwanci. Ta bani wasu ajiyayyun dukiyarta wanda dama ta ajiye min ne domina. Ta ajiye su ne domin ni. Kuma ni na tafi ne ba don komai ba, saboda kafin na dawo na tabbatar da cewa insha Allah wannan magana za ta lafa kafin wani lokaci. Gashi yanzu sai dai labari, amma komai ya wuce. Hauman ya ce tabbas komai ya wuce, amma fa ba a guna ba, a gunku. Ya zama dole na ɗau mummunan mataki game da wannan bawan Allah. Yusri ta ce, ƙanina, ka kwantar da hankalinka. Ni da kaina da kake gani, ni ma na ɗaura ɗamara ƙwatawa kaina haƙƙina. Dama na ɗaga masa ƙafa ne ba don komai ba, saboda sai sun manta da dukkan wani abu da suka yi min, sannan zan rama. Ai, in dai ni ‘yar halak ce, tabbas wallahi sai sun koka da irin sanin da suka yi min a rayuwa. So, assalamu alaikum. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na 6, Ja'in Ja. Littafi na 6. Ku dakace mu a littafi na 7 domin jin yadda za ta kaya a wannan littafi na Ja'in Ja. Har yanzu dai ba mu ji yaya wannan bawan Allah wanda suka haɗu a Saudiya, ba mu ƙara jin labarinsa ba. Shin suna haɗuwa? Shin ya koma gida ne? Da ya koma gida ya ba da labarin abin da ya faru ne, ko kuwa? Ku biyo ni duk a cikin littafin Ja'in Ja domin jin yadda za ta kasance. Daga ni naku SS ɗan samu naka, mai lambar waya kamar haka 070-8989-0471. Zen MTN 070-6841-5842. Mu huta lafiya.